billahi lazi duk wanda yake da sa hannu akan lamarin Sheikh Sani Khalifa wallahi ba za mu bari ba. Za mu ja sifi, za kuma mu ja muguni. Ku je ku tambayi malaman addu'a, sun san meye sifir, sun san menene muguni. Za mu ja habu na kanin wanduran alaihi wallahi. Billahi wallazi la ilaha illa huwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san me ake nufi da mutumin da ya fuskanci Allah kuwa? Har ƙwarar mu ka taba mu za mu ma afuwa, kar ka taba maluman, kada ka taba shehun nan. Wallahi za mu dau duk irin mataki. Mu ba mu da kuɗi, ba mu da dukiya, ba mu da duniya, amma muna da Allah. Wallahi za mu sada ka da Allah yanzu Allah zai zartar maka. Allah zai zartar maka yanzu. Saboda haka duk wanda ya san yana da sa hannu cikin wannan lamarin ya gaggauta sabile hannun shi, domin mun kai karar wannan al'amarin hannun Allah. Wallahi Allah yana shiga al'amuran mu saboda zikiri da salati da muke wa annabi. Muna so ku sani, wallahi duk wanda yake da sa hannu ya janye, kuma muna ba da umarni ne, wannan ba roƙo ba, a dawo da Sheikh Sani Khalifa, a dawo da shi, ba aje shi za a yi ajiya ɗauko shi ba, a dawo da shi inda yake, a dawo da shi gidansa inda yake gudanar da karatu da salati, a dawo da shi. Wannan rashin mutunci, cin mutunci ne wannan. A dawo da shi, ba mu yadda a aje shi a ce ajiya ɗauko shi ba, a dawo da shi gidan shi. Ba za mu bari ba wallahi. Kuma kamar yadda wani shehi ya ce ya ba da awa 24, to mu idan ranmu ya fi haka zafi, wallahi ba awa 24 za mu ba da. Kawai inda kai a ciki daga yanzu za ka fara gani wallahi. Kowane ne, kuma mu ja habu na kanan wankuran alai, matsar su in wanhu ma na dai. Za mu ja wa raddallahu, za mu ja hasbi, za mu ja saifi, za mu ja muguni. Ba da ku muke ba, wanda suka san muhimmancin addu'a su suka san me muke fada. Kai almajiranmu suna nan, za mu raba musu yasin kafa dubu. Kowa yana cin attaruhu wallahi. Ba wai takama muke muku ba, abin da muka sani, muka gada, muke da yaƙini a kansa, shi muke ba ku tabbaci da yaƙini. Ni Sayyidi Khalil Maliya, ni nake ba da wannan sama. Assalamu alaikum. Lallai ina kira da babban murya duk mutumin da yake da sa hannu wajen kama Sheikh Sani Khalifa Zaria, lallai ya gaggauta bashi haƙuri, ya gaggauta bada haƙuri wallahi. Ba a taɓa almajirin Shehu Ibrahim a kwana lafiya wallahi. Kujerar da kake takama da ita sai ka sauka, ko ma waye ya kama shi, ko waye ya kama shi, lallai ya ba shi haƙuri, ya ba muridai haƙuri. Ina kira da babban murya a yi sharing din wannan bidiyo domin ya zagaya ya je kunnen waɗanda suka kama shi. Lallai a yi gaggawar sako shi, in ba haka ba duk wanda ya sa hannu a kama shi sai ya asara kujerarsa. Sako ne na gaggawa muke so mu tura, wallahi tun jiya da daddare nake so in yi bidiyon nan, Allah bai ban dama ba. Yan uwa a cikin Allah a yi sharing saboda sakon mu ya isa kunnin wa'anda muke so su ji, saboda sakon mu ya isa kunnin wa'anda muke so su ji. A kama bajimin malami irin wannan babban malami hadimul Qur'an, ai shiru. Wallahi dole kasar nan ma ta dinga lalacewa, dole a dinga samun matsaltsalu, dole a dinga samun matsaltsalu. Da haka wallahi ku gaggauta sakin bawan Allah nan. Wallahi ku da kanku za ku kirkiro ma kanku masifa, ku da kanku za ku kirkiro ma kanku masifa. Yan waye mun shirin din bidiyon nan har sai ku kanmu yaje inda ya kamata, kuma kukan yaje, muna da sanin yaje. Kawai yanzu ba bukatan adalci muke da shi a cikin ƙanƙanin lokaci. Za mu faɗa ma Allah, za mu faɗa manzon Allah, sannan za mu roƙi Allah da Alƙur'ani, sannan za mu ɗau salatai masu tasirin gaske. Mu muke da saifi da kafaka rubuka, mu muke da nadi alayhi muzhirul azaibi, tajadu wa aukafin nawaidi, ulhamu wa gamu sayan jali wilayatika ya ali ya ali ya ali. Ammani jibul mudarra iza da ahu ya kushfi su'a wa yaj'al muku da fa'al arad. Ayyilahumma Allah qalilan ma tazakkaru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qadara qatilati adrikini ya rasulullah.